Sada Soli uba, mun aminta da kai. Gwadon zakara ta rasa mara uba shi yake kuka. Mu al'ummar yankin Jibiya da Kaita ga babanmu maganin kukanmu mai girma Sada Suli dan majalisar tarayya mai wakiltar Jibiya da Kaita, amma wakilcinsa ya karaɗe arewacin Najeriya baki ɗaya, wanda ake mai lakabi da Sada Suli mai gida-gida. Kaga cinkus ɗakin tsumma, rumbun ƙasa a tashi a barka, hankaka mai da ɗan wani nashi. Kayi mun gani mun shaida ta wajen samawa matasa aikin yi domin rage zaman banza, ga kuma hoɓɓasa da yayi akan tattalin arziki, harkar noma, ruwan sha, tituna, kwalbatoci, makarantu da dai sauransu, dan ganin cewa Jibiya da Kaita su ma sun kwankwaɗi roman demokaradiyya. Ga kuma uwa uba maganar tsaro, yana yabawa jami'an tsaro saboda irin namijin kokari da suke yi don wanzar da zaman lafiya a jihar Katsina. Yana yabawa gwamnatin jihar Katsina, yana yabawa gwamnatin tarayya a bisa kokarin da suke yi don ceto rayuwar al'umma da kuma kare dukiyoyinsu. Yana kuma kira da babbar murya ga 'yan bindiga daɗi da su ji tsoron Allah, su daina kashe mutane babu gaira babu dalili. Sannan yana kashedi ga al'ummar yankinsa da ma na jihar Katsina baki ɗaya da mutuna inda muke shine namu, saboda haka ya kamata mu alkinta shi, domin idan muka rusa shi ba mu da mafaka. Kukan kurciya jawabi ne, da wannan ne dan majalisar yake jajanta ma waɗanda suka ji raunuka ko kuma suka yi asarar dukiyoyinsu, kuma yana mika ta'aziyar shi ga waɗanda suka rasa 'yan uwansu, da fatan Allah ya ji kansu, Allah kuma ya yafe musu. Amin summa amin.